alai sunusi yanzu ne ina cikin shirye-shiryen tawa maulidin nan Allah ya hada shi da hadari sunusi sadi mota ta kade shi an kai shi asibiti kuma ya cika a can Allah ya ji kansa Allah ya rahama masa Allah ya sada shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun ne mutumin kirki masoyin ilimi masoyin alqur'ani masoyin malamai masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam